gabanka idan kai amfani da wannan haɗi zai ƙara tsawo, zai ƙara kauri, zai ƙara ƙarfi cikin kwana 7 kacal da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ne kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Yan uwa waɗanda suke yawan tambaya ko neman fa'ida akan abin da za su yi amfani da shi wajen ƙara wa gabansu girma, tsawo da kuma kauri, to a yau ma mun sake kawo muku wata fa'ida insha Allah. In dai bangaren ƙarin girman gaba ne, tsawonsa da kuma kaurinsa, wannan fa'idar ita za ka yi amfani da ita a cikin kwana 7 kacal, sati ɗaya. Insha Allah za ka ga sakamako, za ka ga result mai kyau. Gabanka zai ƙara tsayi, zai ƙara girma, kuma zai ƙara kauri. Amma idan wannan shine farkon lokacinka na ziyartar wannan tasha ta mai albarka, kar ka manta ka danna subscribe, rubutu mai ja, sannan ka danna kararrawa, domin wannan shi zai baka damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Ba tare da bata lokaci ba, abubuwa da kake bukata abubuwa ne guda 3. Abu na farko zaka samo man zaitun, abu na biyu zaka samo man kadanya, sannan abu na 3 zaka samo 'ya'yan gwanda, 'ya'yan da suke cikin gwanda. Waɗannan su ne abubuwa guda 3 da zaka samu. Da farko yadda za ka haɗa, za ka samo man kaɗanya kamar mulmulan babban lemon tsami guda 1. In ka samo shi kaɗan mulmule shi yadda zai kai kamar lemon tsami guda. Sannan za ka samo man zaitun cokali 3. Za ka haɗa da wannan man kaɗanya, sai kaɗan mummutsuka shi ya haɗe. Sannan a samo 'ya'yan da suke cikin gwanda, bayan an shanya sun bushe, za a dake, sai a ɗebi garin cikin babban cokali guda 1. Za a haɗa da wancan, sai a mutsuka, a cakuɗa sosai. Bayan an cakuɗa yadda za a rika amfani da shi, za a rika lakatowa, sai a rika gogawa, ana shafawa a gaba ɗaya sandar gaban da aka shafe wannan haɗi da shi. Za ka rika shafawa da daddare zuwa safiya, za ka sa ruwa sai ka wanke. So ɗaya ake amfani da shi a rana da daddare in za a kwanta. Ka yi wannan zuwa sati ɗaya, insha Allah za ka ba da labari. Allah ya sa mu dace. Sannan kar a manta, domin samun shirye-shiryen mu sabbi masu amfani a tattare da lafiyar ɗan adam, musamman ɓangaren ma'aurata, kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Wannan shi zai ba ku damar samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirin. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje sakonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.